Mu dai muna goyon bayan wannan jam'iyyar da Sharfaddin ya kawo saboda abu ne mai kyau. Saboda idan kuka duba shi a mahanga ta fahimta, wannan abu ne na ci gaba. Saboda kun san me yake faruwa a cikin ƙasar nan kuwa? Duka tsofaffi ne fa suke mulkan mu fa, ba matashi ko ɗaya. Duka tunaninsu na ya za a yi su gina gobensu ne da kuma na 'ya'yansu. Tunaninsu fa ba akan me yake ba mu matasa. To mu matasa mu ya kamata a ce mun fito saboda mu wa kanmu yanci, saboda idan ba mu fito ba fa wani abu da za su mana fa. Wannan gayan da kuka ga ya zo yana wannan maganar, to wallahi Allah shi kaɗai ya san me ya gani, kuma shi kaɗai ya san ci gaban da za a samu. Saboda ku duba sauran ƙasashe mana, za a ga ɗan shekara 40 yana mulki, amma nan wai in ka je neman takara kana da shekara 40 ba za a baka ba, saboda an san me wace kullalliya ake kullawa a ƙasa. Su kuma na ji wasu 'yan social media suna fitowa suna cewa wai su ba sa goyon bayan wannan al'amari me da me, to ban san wace irin kwakwalwa ce da su ba. Ina tunanin dusa ce a cikin kansu, ba su da tunani kwata-kwata, ga baki ɗaya ma ba san me suke ba. Su ma an ka kalle su a wulaƙance suke, saboda kawai ana ɗan yaga musu wani abu da za su je su ci, wanda kuma yau da gobe ya ƙare ne ba wani abu. Amma in aka zo aka gyara ƙasa, to shine kowa zai ji daɗi, matasa su samu aikin yi, mutum zai je ya bautar ƙasa ya dawo, ba wani abu da zai yi daga nan ya fada cikin wani hali. Duk wannan za a samu a gyaggyara. To duk abin da yasa aka fito da wannan abun ba wai wani abu bane ba wai da ku zo mu gani, a'a abu ne wanda aka ɗauko shi za a gyara ne. In aka ce gyara, to ana so a gyara ne. To amma tsofaffi yanzu muka bata, yanzu dan Allah dan annabi tsofaffin nan me za su mana, me a tunaninsu su fa sun wuce zamaninsu ba, wannan zamaninmu ne ba. In dai ba mu tsaya mun kwatar wa kanmu yanci ba wani abu da za su mana. Su kawai sun tattara hankalinsu ne akan su tara su baro wa 'ya'yansu, kuma su matsa su kawo 'ya'yansu. To mu kuma mai lami kenan, me kuke so mu tsaya lami mu kalle su ga baki ɗaya ku? Saboda ku dabbobi ne, ba ku san me kuke ba. Kun zo kuna fitowa wai wannan wai ko dusa ne a cikin kansa, me da ku ne masu dusa. 'Yan wahala dama ku irin ku ake cewa rijiya ta bada ruwa guga ya hana. To wannan rijiyar za ta bada ruwa, kuma wallahi ba gugar da ta isa ta hana. Wannan kungiyar sai mun kafa ta, ba wani shege, ba wani dan iska, ba wani tsoho wanda za mu ji tsoro, babu shi. Kuma wallahi sai mun kafa, kuma wallahi haka za ku gani muna ci gaba. Ku kuma muna nan za mu dawo kanku, ba matsala. Matasa da Allah ina mai miƙo hannayena da Allah, muna buƙatar ku. Kuma sannan wannan tafiya ce wacce za a haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda tafiya ce ta ci gaba. Kusa idan aka ce ci gaba ana so a kawo sauyi ne. Kun kuka duba irin rayuwar da ake, ai baki ɗaya ba wani take ba. Wannan zai zo ya kashe wannan, muna 'yan uwan juna amma muna kashe junanmu saboda 'yan kuɗi da ake bamu, an sa mana talauci. Ba matsala. Yanzu dai mun gode sosai da sosai, amma dai ku ba ku da ƙwaƙwalwa a cikin kanku, akwai mahaukata a cikin ku wallahi, 'yan wahala.